can bibi na shekarun jiya ta kira ni abu kuma lokacin na yi bacci. Ka san yanayin nan kwana biyun nan yan matan nan gaba ɗaya bibi na ranar nan kawai ta ɓata mare ta sa na yi bacci ko ta ce za ta kira ni take kira na ba. Gaskiya ni kuma ta waje lokacin da ta kira ni ina tsaka ayyuka ne na yi busy da na ga gaskiya ba zan kira da na karfe 8 da wani abu fa. Ya ganin ne aiki ne. Zo za ka tambaya aiki mu kaga mun ma kama da masu aiki. Ba wani ne bane ba magajin da bane ba. Wannan waya magajin ma da bai. Waya magajin ma da bai. Allah Allah ta ce da gurin ma. Ba da ma walfale zama. Allah ka sa ka ko mun shi mutane sun nan ku zaune sun zo sun takura maka. Mata. Ta zo ne haka. Sai gani ɓangare ba. Ɓangare. Allah ka tun wani. Sanar maki bi? Tana zan tafi sai aka yi. To, hanyar da ku karnuka. Kai? Alƙur'an. Haba. Mahaukatan karnuka ma. A'a, kin gane kake koma. Ki san me za a yanzu? A'a. Mu je in raka ki. Zan bi da ke ta hanyar lafiya lau ba ta matsala. A ka alƙawari za ka raka ni. Ne mata alƙawari ba ki da kes. Ai duk wani kai da ke yankin nan ya fanni. Wace ta shi kenan. Yau mu je ai ba ki da kes. Ba za a fi mu kuɗi ba, kuma a fi mu jin daɗi ba. Ba za a fi mu dala ba, kuma a fi mu nerori ba. Ba za a fi mu kiɗa ba, kuma a fi mu taka rawa ba. Ba za a fi mu gida ba, kuma a fi mu motoci ba. Ba za a fi mu ba. Ni fa na raina dola, shi yasa na shirya gala. A yane da kasa mai gurin normally wallahi yan uwa da mu muna da magana magaji na kai shawarar matan da Allah Wa wai mata? Ai ne ranka ka dan matan da kai mata nan. kai Ai ba ka da kes. kace abin ta zo gidan sauki Ayan ka dana Romeo. kai ne ai da na manufanta amma kai hakuri kawai Gaba ɗaya yanzu ba mu da wata matsala ta mu ta ƙare. Za a yi za ku kawo camanci na abin nan ka dai gane ne. Yawwa ran ba mu za mu kama ƴan hanyar matan ba. to ni in dai wannan abun ya ai babu damuwa ai Yawwa ba wani abu ba dai da kake ba. to ba ma sai na irga ba na baka su yawwa haba ni da Ina so rage wani abu ba ya fuska wani. Ba a ragewa in ma kike da dauka amma ka yawwa shine magana. kaga ni ba je akan mata ne komai nawa zan iya biya Gaskiya ina dan jarabawa. a to ka gani dan jarabawa. magaji Yawa kawo waya ka za ka maka nan ba. har ma gata A zo da karama saboda ka kai matan na abin nan sai abin. oke shikenan a babu damuwa wannan ko kudin mashin ne Abu ka? Baka da kes. Da minti gida nan da. oke to shi Nan da. yawwa ayo ni mun ai dai ba me ke faruwa wai wannan wai kayan faruwa ta wallahi ya ga na subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.